ishe ni ba ta ma ko burge ni kan abin da ya same ni gara ma mutuwa ne. Ki daina kuka hawa kulu share hawaye kin ji kulu komai ya same ki kadara ce bayan da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Keta mata haddi. To dan an keta mata haddi sai ta zo ta kokarin kashe kanta. Ai kuna da mafita. Akwai wani shahararren fim mai suna Hauwa Kulu. Za a haska shi ranar Idin babbar sallah a Film House Cinema da ke Ado Bayero Mall. Wai kana nufin da akwai wani fim da za mu je mu kalla ya iya warware wannan matsalar da ta faru? Kwarai kwa akwai. Wannan fim ya kunshi dukkan wata mummunar ɗabi'a mai suna rape, fyaɗe kenan, da hanyoyin da za a mata su guji afkawa cikin wannan haɗari. Duk za ka gani a cikin wannan fim ɗin. Daraktan fim ɗin shine Allu Musa Abubakar Bashir Mai Shadda da sauran wasu fitattun jarumai a cikin Kano maza da mata. Lallai a gode musu.